bago dallacin bago da baitocin nan ni wanda yi ma dallacin bago nura a waka yaro nake amma har da ta amini na rike Allah shi ke da girma dallacin bago tunda alaka ta kulle tsakani dole ka sha baituka alherin Allah rabbi ya kai ma dallacin bago mun kwadai hangen wanda abun wani da na san zan mutu duniya nan me zan yi wa zalama tun da na san asali nawa da kai dai banda na damar haka kai kuma sai ka rike dora kamar da dallacin ba gudu turkashi ainihin sabuwar wakar Nura M Inuwa wacce yi wa Brigadier Abdurrahman Tani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya yi fice ya wake Brigadier Abdurrahman Tani bisa irin wannan abubuwan da suke faruwa na mulkin da yake gudanarwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da ya mai waka mai taken sannu hayaƙi ka fidda kowa aban sannan kuma ka zo ka gyara cikin jamhuriyar Nijar ba wani cece-kuce ba wata ƙura. To mai saurare za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka. Da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin dai hakan ku shine zai baka damar samun labaran namu ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya fice sai ya wake Brigadier Abdurrahman Tani a lokacin da ya mai zazzafar waka mai suna sannan hayaki ka fidda duk wata ƙura da take cikin jamhuriyar Nijar sannan ka cire duk wani datti da yake cikin asalin jamhuriyar Nijar din. Lallai babu shakka Muhammad Tani yana nan yana ta ayyuka tukuru a cikin jamhuriyar Nijar din. A lokacin da yake ta abubuwa wanda kuma mutane suna yaban shi sannan kuma 'yan Nijar din suna jin matukar jin daɗin irin abubuwan da yake musu sannan kuma a kodayaushe suna ƙara yaban suna ƙara gode mai a bisa irin gwagwarmayar da yake sha ta cikin gyaran jamhuriyar Nijar din. A lokacin da Muhammad Tani ce ba wani wanda za su bari su ga yana ɓata musu cikin ƙasar tasu ko da kowaye za su yi ƙoƙarin kau da shi duk wanda kai ne mu zai kawo musu matsala ko kuma rashin ci gaba a ƙasar tasu to za su san yadda za su yi gefe da shi. Wannan al'amari ne ya sa Nura M Inuwa ya ga dacewar irin Brigadier Muhammad Tani sannan kuma ya ga bai kamata ya bar shi haka ba ya kamata ya mai zazzafin waka wacce jama'a za ta shaida ta sannan kuma wacce masoyan shi za su yi matukar jin farin cikin jin daɗin wannan wakar a lokacin da ya mai waka mai taken sunan sannan hayaki ka fidda na kowa sannan ka fidda na ɗaure kuma ka taso wanda ma bai zo ba. Lallai babu shakka Muhammad Tani yana jin matukar jin daɗin wannan wakar Nura M Inuwa wacce zazzawa mai zazzafa wannan wakar a lokacin da ku ga mun fara saka muku asalin farkon wakar a wannan farkon bidiyon namu sannan sai ku cigaba kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka Marhaba TV domin samun cikakken asalin full ɗin wannan wakar wacce ta Nura M Inuwa yi wa Brigadier Abdurrahman Tani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar din mai taken sannan hayaki ka fidda na ɗaure. Amma mai saurare za mu so ku dinga danna mana like sannan ku yi mana comment ku yi mana share domin samun ra'ayoyinku domin ku hakan shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ƙara sako muku irin wannan bidiyoyin da zarar sun faru da kuma ƙara irin wannan abubuwan da suke faruwa musamman ga masoyan Brigadier Abdurrahman Tani. Ya kamata ku ci gaba da yi mana biyo mu a cikin wannan tashar kuna mana sharing kuna mana subscribing.